Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban Algaita, Jilo Studio, Sultan masu burbuɗa da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban Algaita, Jilo Studio, Sultan masu burbuɗa da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban Algaita, Jilo Studio, Sultan masu burbuɗa da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban Algaita, Jilo Studio, Sultan masu burbuɗa da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban Algaita, Jilo Studio, Sultan masu burbuɗa da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode.
Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Studio, Sultan da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe ne kawai akan wannan lambar kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Studio, Sultan da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Studio, Sultan da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Studio, Sultan da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Studio, Sultan da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode.
Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan masu burbuɗa da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan masu burbuɗa da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan masu burbuɗa da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan masu burbuɗa da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan masu burbuɗa da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode.
Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jilo Studio, Sultan Masu da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jilo Studio, Sultan Masu da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jilo Studio, Sultan Masu da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jilo Studio, Sultan Masu da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jilo Studio, Sultan Masu da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode.
Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Studio, Sultan da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take, za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa, inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90, daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano, wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su, idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take, za ku tuntuɓe ne kawai akan wannan lambar da kuke gani. Ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Studio, Sultan da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take, za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa, inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90, daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano, wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su, idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take, za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani. Ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Studio, Sultan da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take, za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa, inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90, daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano, wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su, idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take, za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani. Ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Studio, Sultan da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take, za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa, inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90, daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano, wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su, idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take, za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani. Ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Studio, Sultan da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take, za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa, inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90, daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano, wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su, idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take, za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani. Ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode.
Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masu-Burbuɗa da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take, za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa, inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wa'inda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90, daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano, wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su, idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take, za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani. Ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masu-Burbuɗa da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take, za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa, inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wa'inda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90, daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano, wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su, idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take, za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani. Ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masu-Burbuɗa da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take, za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa, inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wa'inda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90, daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano, wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su, idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take, za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani. Ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masu-Burbuɗa da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take, za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa, inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wa'inda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90, daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano, wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su, idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take, za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani. Ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masu-Burbuɗa da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take, za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa, inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wa'inda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90, daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano, wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su, idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take, za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani. Ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode.
Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita Jilov Studio, Sultan Masu da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita Jilov Studio, Sultan Masu da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita Jilov Studio, Sultan Masu da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita Jilov Studio, Sultan Masu da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita Jilov Studio, Sultan Masu da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode.
Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Studio, Sultan da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe ne kawai akan wannan lambar kuke gani, ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Studio, Sultan da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar kuke gani, ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Studio, Sultan da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar kuke gani, ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Studio, Sultan da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar kuke gani, ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Studio, Sultan da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar kuke gani, ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode.
Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masabarbaɗa da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masabarbaɗa da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masabarbaɗa da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masabarbaɗa da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masabarbaɗa da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode.
Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jilov Studio, Sultan Masu da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jilov Studio, Sultan Masu da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jilov Studio, Sultan Masu da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jilov Studio, Sultan Masu da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jilov Studio, Sultan Masu da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode.
Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masu-Burbuɗa da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe ne kawai akan wannan lambar kuke gani, ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masu-Burbuɗa da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar kuke gani, ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masu-Burbuɗa da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar kuke gani, ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masu-Burbuɗa da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar kuke gani, ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masu-Burbuɗa da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar kuke gani, ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode.
Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masabar da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take, za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa, inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90, daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano, wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su, idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take, za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani. Ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masabar da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take, za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa, inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90, daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano, wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su, idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take, za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani. Ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masabar da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take, za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa, inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90, daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano, wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su, idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take, za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani. Ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masabar da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take, za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa, inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90, daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano, wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su, idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take, za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani. Ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masabar da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take, za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa, inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90, daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano, wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su, idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take, za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani. Ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode.
Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jilo Studio, Sultan Masabar da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samu su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jilo Studio, Sultan Masabar da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samu su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jilo Studio, Sultan Masabar da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samu su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jilo Studio, Sultan Masabar da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samu su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jilo Studio, Sultan Masabar da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa. Hanya buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za ka iya samu su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa sabon salon nan da sauransu da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya Hausa. Mun gode.
Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masu-Burbuɗa da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kusan dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe ne kawai akan wannan lambar kuke gani, ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masu-Burbuɗa da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kusan dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar kuke gani, ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masu-Burbuɗa da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kusan dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar kuke gani, ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masu-Burbuɗa da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kusan dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar kuke gani, ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masu-Burbuɗa da sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90 daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kusan dai mai suna a wata rana a Kano wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar kuke gani, ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana magana shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode.
Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masabar da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take, za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa, inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90, daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano, wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su, idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take, za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani. Ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masabar da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take, za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa, inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90, daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano, wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su, idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take, za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani. Ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masabar da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take, za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa, inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90, daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano, wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su, idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take, za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani. Ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masabar da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take, za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa, inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90, daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano, wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su, idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take, za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani. Ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode. Idan kana buƙatar sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda suka fito da kamfanoni daban-daban algaita, Jillo Studio, Sultan Masabar da sauran kamfanin da suke fassara fina-finan Indiya-Hausa. Hanya a buɗe take, za ka tuntuɓe mu ne kawai akan wannan namba domin shiga wannan tsari na VIP Indiya-Hausa, inda muke tura sabon fina-finan Indiya-Hausa wayanda ba za ka iya samun su akan YouTube ko kuma akan wani guri wanda za ka iya tsintar su kamar yadda za ka same su akan group na VIP Indiya-Hausawa. Wannan tsarin ya shahara inda muke tura sababbin fina-finai har da irin fina-finai na masu dogon zango na Hausa wanda suka kama daga kwana 90, daɗin kowa, sabon salon nan da sauransu, da kuma shahararren fim da kuka sani dai mai suna a wata rana a Kano, wanda ba za ku iya samun su akan YouTube ba complete. Mu muna da su, idan ku shiga tsari na wani VIP Indiya-Hausa za ku same su da ma wasu sauran daban-daban. Hanya kuma a buɗe take, za ku tuntuɓe mu ne kawai akan wannan lambar da kuke gani. Ka tabbatar da cewa idan ka tuntuɓe mu za ka yi mana maganar shiga tsarin VIP ne na Indiya-Hausa. Mun gode.